shakku azabar Allah akan ta zai tabbata in tana yaudara. Rana na fito da yammaci sakaliya al'umma yanayi yayi daɗi ni'ima sai na jiyo kamshin turare mai kamshi ya doki zuciyata. Na rikice ina da waiwaye waye wannan yake tafe, mamaki nake yi dai tsaye sai ga nuri na zuciya. Khadija ce take tafe, tafiyar ta kamar yan indiya, kyakkyawa kamar balarabiya, farace kamar baturiya. Lokaci ɗaya zuciya ta kyasa, wallahi na kamu da kauna. Sallama ɗaya na yi wa 'yar uwa, na faɗa mata na yi kamuwa, tarkonki ya kama giwa, soyayya ya yi samuwa, ni da ita mun yi shakuwa. Wata rana muna hira da ita, na ce mata kin ga sahibata, ni maraya ne da bagata, kirkin alkawari 'yan mata, kake bari ni in dinga ragaita. Shakka soyayya ce nake yi maka, ta gaskiya ce nake yi maka, ashe ƙarya take guna, zaka sani in dinga kokawa. Muna zance da ni da ita, sai ga mota an faka ta, saurayin da ya zo ya ɗauke ta, ta bari ni gurin ina zaune, kaji sharri irin na 'yan mata. Mamaki take ta hiran nan, san maso wani ni nake kenan, saurayin da ya ce waye wannan, ta ce almajirin su ni, na matsa mata wai ina santa. Saurayin da ya amshi lambana, ya kira ni yana ta zagina, zai sa yadda ba su hau kaina, muryar ta na ji tana dariya, Khadija cikin ci amana ta. Na koma gida ina kuka, hawaye ina ta shesheka, sai ga wayata tana kuka. Khadija ce take kira na, ta faɗa mini kar in neme ta, ta ce kar in sake neman ta, lambar waya ma in goge ta, kar in sake faɗi mana santa. Mai za ta da ni take zance, mafiyaci ban da ko sisi. Yan mata ku dinga yin aune, arziki fanfi na Allah ne, shi ke yi wanda ya so ne. Khadija take yi kuskure, kin bi hanyar da baya ɓillewa, Allah sarki ka